Kesara Comedian ke gabatar da shirin tabararru. Yau muna fada. Haka ne wallahi. Shirin tabararru labari ne na ban dariya, ilmantarwa, gami da nishadantarwa. Jera mai kunu, zo da Allah ana kiran ki tuna wa mutane hauka. An ce inda na sai muku da kununa. Kai, ware da Allah. Wallahi Allah sai na faɗa yayin na birni. To sha tale ma ya ci ya ne Allah. Allah wallahi ke. A wani ƙauye mai suna Kureken Sani aka samu wasu samari tabararru wato Alibros da Iro Lauje da ɗaya ɗan uwan nasu mai suna Ayatullahi. Alibros yayi birni. Yawa dogon kashi ku dogon. Masha Allah dan iska aka ce baka. Tabararru akwai wani tsohon dattijan kawai ga shirme ga lalacewa da ɗaukar matan banza. To amma a gidansa matarsa ta fi ƙarfinsa. Daga ina kake? Me wannan nace tambaye ka nake. Tumbudi ne wannan aiki. Tumbudi. Kaga mai gida ishe ka renin hankalin naka ya wuce ma a gari ya zo cikin gidana. Tabararru. 'Yan wasa sun hada da Ali Atuwok, Ibrahim Kesara, Hafizu Uba, Ayatullahi Tage, Yasmin Amina Jalungu da sauran 'yan wasa. Daman magana ce wai son ka take yi ita. So na kuma? Yi wallahi. Soyayya? Kada a garin nan ba wanda ka gani irin ka. Sa ya ɗanɗanawa soyayya na baki ki amsa ki adanawa. Zaki zama mai lasa ya ɗanɗanawa soyayya na baka ka amsa ka adanawa. Shiryawa Nasir Two Boys, ɗaukar nauyi Ibrahim Kesara, ba da umarni Ayatullahi Tage da Ali Atuwok. Tabararru.